Shalele, da rana za ta daina fitowa. Ke kadai kin isa ki haska duk mutanen duniya. Wallahi ji nake kamar na shaƙe miki wuya tsabar ƙauna. Ka shaƙe min wuya kuma. Wannan ƙauna ce ko ƙiyayya? Da wasa nake miki. Ai ba zan taɓa jurar ko da ƙwarzane ya same ki ba. Allah Ubangiji ya narka min soyayyaki a cikin zuciyata. Wallahi ji nake kamar na rungumi duniya tsabar sanki. Idan ba ka nan gobe. To munafiki, Allah ya kama ka. Nura wace ce wannan? Na ce wace ce wannan? Munafikin Allah? Dama ana faɗa min irin cin amana da kake min. Ba na yadda amma gashi yau na kama ka da idona. Fati, ki kwantar da hankalinki. Wallahi ba abin da kike nufi bane. Kai dakata malam. Ban gane me kake nufi ba abin da take nufi bane ba. Ka faɗa mata soyayya miki. Soyayya kuma? Har wani jin daɗin faɗa mai kike faɗa min? Ko da ke ba laifinki bane. Nura, ka faɗa wannan banzar ta rufe mana baki. Zainab, wai me haka? Me yasa kike min irin wannan dan Allah? Kyale ta, bari in nuna miki banza a aikace. Fati. Fati. Zainab. Yanzu ku burin ku tayar min da hankali, ku tara min jama'a. Yanzu dan Allah sona kuke ko kina kuke. Na san kina sona. Ke ma Zainab haka, ni kuma dukkaninku ina son. Ba zan iya rabuwa da ɗaya daga cikin ku ba. Na riga da na narke a soyayya ku. Wallahi duk wanda na rasa a cikin ku ni ne babba asara. Ba zan taɓa samun kamar ku ba. Allah ma ya sani har cikin zuciyata. Soyayya ku ce ta mamaye ko ina. Kowace a cikin ku kyakkyawa ce. Idan Allah ku kalli kyawun surar da Allah ya yi muku yadda ka san 'yan tagwaye. Kowace ɗaya daga cikin ku wani sashe ne na rayuwata. Ba zan iya ci gaba da numfashi ba tare da ɗaya daga cikin ku. Ƙarya ke dan uwa. Zan iya kamuwa da ciwon zuciya muddin kuka ci gaba da samun sabani a kai. Dan Allah dan Annabi ku haɗa kanku. In dai ba so kuke zuciyata ta buga ba. Zainab, Fati, wani ciwo nake ji a kashin zuciyata. Tallafin ku nake nema a daidai wannan lokacin. Ba na so na tafi na boko cikin wannan duniya. Ƙarya ke dan uwa. Kuma abin da ba ku sani ba, ba na jin a duniya zan iya aure ɗaya na ɗaya a cikin ku. Amma sai gashi bakin cikin ku yana nema ya kashe ni. Ya nuna da Allah ka hakuri mai wani ya kama.